Masu kallo gani nan tare da injiniya Buba Galadima a cikin gidansa da ke anguwar Osito Abuja, wanda kuma gidan tuni hukumar nan mai kula da kadarorin bankuna ta Najeriya wato AMCON ta sa allo a gaban gidan ta ce ta kwaci gidan. Injiniya Buba Galadima ga kana a cikin gidan kuma an ce an kwaci, me faru ne? A'a, kai baka dubi bayan ka ba, ni kadai kake kallo. Da ka dubi bayan ka ai zaka gane inda masu gidan suke, suna nan a gindin mangwaro da bindigogi manya-manya kamar za a je yakin Boko Haram ko kuma za a je yakin kidnappers. Kamar yadda ka samu labari, jiya gidan nan gabaki ɗaya an mamaye shi da 'yan sanda fiye da 30 da a cikin shirin takwana na cewa na karɓi bashin banki ban biya ba, saboda haka ana bi na kuɗi miliyan 349, amma sai kuma yau na gani ma cewa ashe kuɗin miliyan 900 ne. Ni dai in ka dube ni, ka dubi fuskata, ka dubi jikina, ba halamun kwabo 900 ma balle miliyan 900. Saboda haka alhamdulillahi wannan ma wata dama ce wacce ubangiji ta bamu, wanda a cikin abubuwan da muke zato zai iya aukuwa a kanmu wannan kadai ya same mu, kuma in jarrabawa ce muna roƙon Allah ya bamu ƙarfin gwiwa na yadda za mu ci wannan jarrabawar. Gida yanzu haka a matsayin akwace yake, tunda kaga 'yan sanda a ciki suna jiran su jiya ba abin da ba su yi ba, a dole sai na fita daga gidan. Mu fiye da 40 da muke kwana a gidan nan, sai da aka kori kowa, ni ne na ce ba zan fita ba ko kashe ni za a yi. To injiniya, har yanzu kana kan bakan kamar na cewa sai duk matakin da za a ɗauka? To ina zan je? Ba ni da wani aboki da zai bani gida, ba ni da gidan wani ɗan uwana da zan je, ba ni da kuɗin da zan biya hotel. To ina zan tafi? Sai dai duk abin da zai same ni, ai gare same ni a gidana, al'umman Najeriya su sani. Wato shi abin ne an yi shi, ba a yi shi bisa tsari ba, ba a yi shi bisa hikima ba, kuma wannan ya nuna cewa da wannan kamfanin gwamnati da ta yi min wannan, da waɗanda suka sa su, da waɗanda suka ziga su, ba su yi aikin su cikakke ba. Da sai su tabbatar shin wannan gidan nawa ne, suna da takaddun gidan, za su zo su kwace. Wancan ofis da nake zuwa nawa ne ko na wani ne, duk ba su san haka ba. Haka kawai daga ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaki, an ganin ina zaune a gida sai a zaci nawa ne, a zo a ce an kwace. To za a koma ruwa. Ni ka san an kai ni ƙara, aka ce ana bi na bashi, na ce ƙarya ne, babu mutumin da ya bani ko kwabo, ko anini ba wanda ya bani. In kuma akwai, ina ƙalubalantar mutumin ya fito da hujja da takarda na inda na sa hannu na karbi kwabo ɗaya. Saboda haka al'umma su sani cewa wannan yarfa ne, zalunci ne, ɓata suna ne, irin na waɗanda suke so su ɓata sunana. To ina so in tabbatar musu cewa banda Allah babu mutum mahaluki wanda ya isa ya ɓata min suna a idan al'umman Najeriya. Wannan bashi na je na nema, aka tabbatar min za a bani bashi, amma sai dai kayan da za a sayo da wannan kuɗi bankin ne zai sayo, a zo a ajiye kayan a gunsu, su baiwa wanda aka sayo ma kaya, idan zai biya ya biya kuɗi wa bankin. To na yi ƙoƙari in kawo kaya har sau 6-7, duk bankin duniya da aka ba su wannan letter of credit sai su ki, ba za su yi amfani da shi ba, domin cewa bankin da ake amfani da shi a New York wato UBA ba banki ne wanda na kirki ba, don a lokacin ana zargin shugabannin wannan banki da Abba Kyari, chief of staff na president lokacin shine managing director, da Bello Osagiye shine chairman na banki, ana zargin su da money laundering, FBI na America. Saboda haka duka wani instrument da wannan banki ya bayar, dukan bankunan duniya suka yi rejecting. To laifin waye? Ni ba ni ne nake aikawa da takaddun na LC zuwa bankin UBA ba, bankin da suka ce za su bani bashi su suka aika. To idan aka samu kuskure, wannan abu bai zo ba, shin wa ma za a biya kuɗi? Ni da nake kasuwanci, maimakon ya kamata
in samu ribar da zan ci a biya ni, kuma yanzu a ce kawai kuɗin ruwa ya taru miliyan 349, yanzu ma ya ci an ce ya zama miliyan 900, to sai dai su zo su zare raina, ni dai ban da kuɗin da zan biya. Ma injiniya, wani mataki ka ɗauka? Shin ka ɗauki wani mataki da ya shafi shari'a kan wannan lamarin? Ai ni mutum ne mai bin doka. Ai doka ita ce ta sa wannan, ai doka ya sa suka zo suka yi mun wannan dan sun je kotu. To kotun da suka je ni ma can zan koma. Illa abu shine ni abin da ya dame ni, dan abin da zan ci da iyalaina dole zan je in kashe a gun lauyoyi, maimakon in kwanta hankalina a kwance, hankalina ya rabu biyu, domin ban san abin da an jima ko gobe za ta haifar ba. Duk kawai abin da ya dame ni kenan. Amma in wani yana yi domin ya karya ni ko ya bige mun gwiwa ko ya tsoratar da ni, to yayi aikin banza. Babu mahaluki da zai iya karya mun gwiwa. Yo, ni da aka yi min zargi na juya gwamnati, aka kama ni da ku, aka ajiye a ƙarƙashin ƙasa, hawan gidan sama 4, ban san dare ba, ban san rana ba, ko tafin hannuna ba zan iya gani ba, ban karaya ba, sai akan wannan wanda da raina da lafiyata ina kaiwa ina komowa. Injiniya, kai ma ka fara danganta abin nan da cewa wasu ke yi ma zagon ƙasa kenan. Ko waɗansu ne ko ba waɗansu ba, yanzu dai al'umma suna zargin waɗansu. Injiniya Buba Galadima, mun gode kwarai. Na gode. Yes. Yes.